Marhaban lale da zuwa tashar 'yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode. Masu sauraro Assalamu alaikum tare da fatan alkhairi a gare ku. ‘Ya'yan mijina ne kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da suka tsaya a restaurant ya musu take away sannan suka wuce gida. Wani yayi mai gadi ya zo ya buɗe mai kiɗin ya shigo da motar. Sanda zuwa ya dinga zuba musu tare da ƙara yi mai ta'aziyya ran da shi ake zama makoki kullum. Kai kawai ya gyaɗa mai sannan ya zuya suka shige ciki. Gaban shi ne ta bugawa da ya zo buɗe ƙofar shiga ciki. Haka da ya buɗe suka shiga. Tsayawa yana ƙara ya falon kallon ganin yadda ya yi ƙirga ƙura da ta baibaye ko'ina. Lokaci ɗaya ta faɗo mai a rai. Da a ci tunanin fes za a tarar da falon da gidan ma gaba ɗaya. Koyaushe falon cikin sayayyen ƙamshi yake, amma yau gashi mai gyara shi ba ta nan. Hakan ne sun ya duk ya baƙi wannan ƙamshin duk babu. A hankali ya ji ƙafafuwan shi ya ƙarasa kan kujera. Gaba ɗaya a gajiye yake, hakan ne sun ya yi miƙe don ya watso ruwa kafin a kira magariba. Kai tsaye ɗakin ya nufa. Yana tura shi ya buɗe. Tsaye yana bin ɗakin da kallo gani yake kamar zai ga ta fito daga ciki. Tuni da shi ya soma cikowa da hawaye. Jiya ba zai iya shiga ɗakin ba don haka ya juya zuwa ɗakin Hanif. Har zai shiga. Ya tuna in yayi wankan ma dole ɗakin zai koma ya ɗauki kaya. Falon ya da ya kalli Hanifa da ke zaune kan kujera ya ce, shiga ki ɗauko min jallabiya a ɓangaren kayana. Ni ban sa inda kayan naka suke ba. Ta faɗa tana turo baki. In kin shiga ki buɗe sif ɗin tsakiya za ki gansu a jere a ciki. Ki ɗauko min ɗaya daga ciki. Allah ni ban san wata zan ɗauko maka ba, kawai ka shiga ka zaɓo da ke. Baki da kunya dama? Ya shirya ne ya fara shiga tsakanina da ku. Na aike ki tsaya kina ɓata min lokaci? Za ki wuce sai na zo na same ki a nan ɗin. Ya katse mata maganar tata. Tashi tana ƙunƙuni ta shige ɗakin. Da ta buɗe sif ɗin ma. Fusko rigar ta yi, hakan ne sanya kayan suka zubo ƙasa. Ko ta kansu bata juya ta fice a ɗakin. Tana zuwa ta miƙa mai ba wani risinawa sai ma wani ɓata rai da take ta yi. Tsayawa yana kallon yadda ta warware mai ninkin rigar ta cikin kuɗo ta. Cike da takaici yake kallon ta yana kallon rigar. Kin manta kashedin da na yi muku ranna akan miƙa babba ba tsaye? Ki durƙusa kuma ki sa hannu biyu ki miƙo min. Ya faɗa a zafafe. Maimakon ta yadda ya ce ɗin sai ta wuce kan kujera ta ajiye kuma ta yi zamanta. Wani irin takaici ne ya ƙume shi. Rasa me ma zai yi mata ya huce, ya san in ya ce ma zai dake ta bai san wani irin duka zai yi mata ba. Da yake jin zuciyar shi a yanzu zai iya nakasta ta. Rigar kawai ya ɗauka ya shige ɗakin Hanif ɗin. Yana shiga ya faɗa toilet ɗin don yin wanka. Har yanzu ban ɗakin na nan da ƙamshin shi. Sauri ya fito jin an fara kiran sallar magariba. Har da alwala yi sannan ya fito. Hanif ɗin ya sa ya je ya yi alwala. Yana fitowa suka fice masallaci. Ita ma Hanifa tashi ta shige ɗakinta don yin sallar. Bayan ta idar addu'a da ummin ta ce su dinga ita zura tana yi. Sai da ta ji dawowarsu sannan ta fito ita ma. Abba ka kunna mana kallo, Hanif ya faɗa. Kallo kuma Hanif, ka manta rasuwar da aka yi mana, wani irin kallo kuma za mu yi muna cikin wannan alhinin. Mu dai ka kunna mana Abba, mun daɗe fa ba mu yi ba. Hanif ɗin ya kuma faɗa. To ba zan kunna ba, in kuma za ka tilasta ni. Kafin ya kai ƙarshen maganar da yake ya ga Hanifa ta nufi gurin. Tana ƙoƙarin jona kayan kallon. Kar ki kuskure ki sa kallon nan. Ya dakatar da ita. Sai dai kafin ya rufe bakin shi ya ga plasma ɗin ta kawo. Kan shi ya dafe da dukkan hannun shi. Yana ayyana tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce ice tun yana ɗanyi ake tankwara shi, in ya bushe ba zai tankwara ba sai dai ya karye. Gashi da 'ya'yan cikin shi bai isa ya ce su yi abu su yi shi ba. Kuma tsawon da zai yi musu. Ya san duk sakacin shi ne ya janyo hakan. A da sosai yake jin haushin su, gani yake yi komai yayi su suka saka shi. Sai dai a yanzu ya fahimci shine babban mai laifi tunda shi ke goya musu baya akan komai. Wani dalili ne yake sawa yake ɗaga musu kafa ko da yayi ne yayi musu hukunci in suka mai ba daidai ba. A da su kaɗai yake kalla ya ji farin ciki, amma yanzu mutum ɗaya yake buƙatar ya gani farin cikin shi ya dawo. Don tun da ya rasa ta tafi da duk wani farin cikin rayuwar shi. A hankali ya mai da kallon shi kansu ganin sun sai kallo suke yi ba abin da ya dame su. Tashi ya kashe kallon sa ne ya ce su je su ci abinci. Tashi suka cike da takaicin kallon da ya kashe musu. Ɗaiɗai suka ɗauko take away ɗin suka dawo falon suka zauna suna ci. Shi kuwa kaɗan bai ji sha'awar cin abincin ba. Ko da dare ya yi ma ɗakin Hanif ya nufa ya ce a can zai kwanta. Ita kuwa Hanifa ta kwanta a nata ɗakin.
Haka kuwa aka yi, ɗakin ya kwana tare da Hanif. Washe gari su da suka kwanta tun 10 na dare sai wajen 9:30 suka tashi. Abban nasu ne ya soma farkawa. Mamaki ya gani yadda gari ya haske. Shi zaton shi ma bai fi 8 ba, sai dai yana kallon agogo da ke makala a ɗakin ya saurin miƙewa zaune yana ƙara mutsutsuke idon shi. Hanif ya fara tashi a firgice ya miƙe yana muzurai don da duka ya tashe shi. Ƙarfe nawa yanzu Hanif? Ya tambaye shi. Shi ya mutsuke ido yana kallon agogon sannan ya ce, Abba 9:30 ne da minti 3 yanzu. Inna lillahi, wani irin bacci muka yi yau? Ko fa sallar asubahi ba mu yi ba. Da sauri ya miƙe yana faɗin, yi sauri ka je ka tashi Hanifa ta yi sallah, kai ma ka zo ka yi. Ya faɗa yana faɗawa toilet. Sauri ya fito ɗaure da alwala. Yana fitowa ya tada sallah. A lokacin shi ma Hanif ya shigo daga tada Hanifan. Shiga ya ɗauro alwala ya fito ya zo ya tayar da sallah. Kusan a tare suka idan. Rashi ya raya gabansu da irin wannan makara har ya manta. Kullum sallah asubahi ba ta wuce su, amma yau gashi. Saboda mai tashin nasu ba ta nan sun yi mugun makara yin sallah. Falon suka da dukansu nan suka ga Hanifa ta fito da shirin makaranta. Sai lokacin ya tuna ashe fa suna da makaranta yau. Cewa Hanif ya je ya sauri ya shirya shi ma su fito ya kai su. Sauri ya fito shi ma don bai manta bulalatin nan ba. Shi ma kullum mota ya ɗauka suka fice. Kulle gidan ya yi sannan ya shiga motar ya tayi suka tafi. Gaba ɗaya a tsoro suke don sun san yau dukan sai ya fi na kullum zafi. Yana kai su. Ya dire sai ce ba zai shiga ba, su yi haƙuri in an dake su. Kuɗi ya zawo ya miƙa mata ya ce in an yi bari su karya. Zai da an kusa tashi ya kai su gida. Amsa suka nufi gate ɗin. Shi kuwa da sauri ya bar gurin don baya son wannan malamin da suka cacar baki ya gan shi. Amma ya san ba ta yadda za su yi tsallake dukan latin ne a yau. Lokacin tashin sinayi ya fito ya kulle ofis ɗin. Motar shi ya shiga ya nufi makarantar. Yana zuwa ko ya ga ɗalibai na ta fitowa. Hango su yayi nan ya ɗaga musu hannu suna ganin shi suka taho. Buɗe musu yayi suka shiga. Shiga yayi shi ma ya tada motar suka tafi. Ya kai kuma an dake ku? Ya tambaye su. A'a ba a dake mu ba, wai sai mun biya tara amma. Hanifa ta faɗa tana miƙa mai wata takarda. Amsa ya kalla sannan ya ajiye ya ce, shikenan zan siya na bada ku kai ko menene ma aini na ja. Suna isa gida suka warwatsar da kayan kamar yadda suka saba. Haka ya biya tsinci ya kai ma'ajiyarsu. Indomi ya shiga kicin ya dafa musu. Nan suka haɗu harshe suka ci. Da dare kuwa restaurant suka je suka ci a can suka dawo. Hakan ce ta ci gaba da kasancewa. Sai dai kusan kullum sai sun makara. Wata ran a dake su, wata ran tara. Abinci kuwa sai dai su fita su ciwo a can ko ya dafa musu indomi. Cikin sati ɗaya kacal suka fara yabawa aya zaƙinta. Musamman shi har ya fara canzawa gaba ɗaya ya rame. Babbar damuwar shi in ya tuna ta rasu ba tare da ta yafe mai ba. Baya iya cin abinci sosai ga rashin bacci da baya samun damar yi yanzu. Ga ayyuka ya tara a ofis baya samun damar yin saboda kula da 'ya'yan nashi. Shi ke yi musu abin kari, ya yi shara ya wanke-wanke, ya wanke kayan da suka cire. Komai suka bata shi ke gyarawa don ko ya ce su yi ba yi suke yi ba. Kwata-kwata ba sa jin maganar bai isa ya sa su ko ya hana su ba. Yanzu in sun kule shi ya musu tsawa suka ƙiji dukan su yake yi. Amma kamar tara su yake yi ko ya rike su ba za su yi abin da ya ce din ba. Cikin sati 2 kuwa ya fahimci tattalin arzikin nashi na raguwa. Don kuɗi ba sa shigowa yanzu gashi kullum cin su ake yi. Don ko abinci babu fashi kullum sai sun fita suke ci ga sauran hidimar yau da kullum. Su kansu yaran yanzu sun canza ba kamar da ba. Su ma yanzu abincin da suke rainawa a da in an dafa musu yanzu shi suke nema ruwa a jallo. Don sun gaji da cin na waje ko kuma indomi kullum. Su kansu yanzu ba su jin daɗin rayuwar kamar baya. Duk da abban nasu na ƙoƙarin ganin ya yi musu komai amma ba sa wani jin farin ciki yanzu. Don kuwa zama suka yi a falon zaman kurame suke yi ba mai wata walwala. Su ma yanzu fara hangowa marigayiya ita ma suke ce a cikin rayuwarsu. Suna ɗan zuwa su gaida Ami. Duk zuwansu na farko ta fahimci akwai damuwa musamman ta ɓangaren shi. Ganin wata irin rama da ya zabga. Amma ba ta taɓa nuna ta fahimci ta ba balle ta wani abu a kai. Haka suka ci gaba da rayuwarsu babu wani jin daɗi a cikinta har tsawon wata guda. Zuwa wani lokacin komai ya taɓarɓare don kamfanin nasu sun sako shi a gaba. Akan inda ba zai tsaya mai da hankali kan aikin shi ba za su sallame su nemo wani su sa a matsayin shi. Sosai cin hakan ya ɗaga mai hankali don duk abin da yake takama da shi a yanzu ta silar aikin nashi ya samu. Haka dai kuma takura kan shi yake ɗan zama yana rarrage aikin. Wani lokacin kuma ya taho da wasu gida ya yi. Ya koma muskilin ƙarfi da yaji don maganar ma wuya take yi mai. Sai ya wuni bai yi magana da kowa ba. Su kuwa yaran yanzu suka kuma takura.
don sun ƙara rasa kulawar shi a kansu, ba su da lokacin shi. Ana gobe za a yi sadakar 40 suka tafi gidan Ammi. A dawo ranar Hanifa ta kalli Ammi sannan ta ce, Ammi mu dai mun fara gajiya da zaman gidan nan mu kaɗai, don Allah ki bari mu dawo nan sai ya fi can ɗin daɗin zama. Yaro ne. Sai yanzu ka fara ganin ranar wacce kuka takurawa kenan? Ai da gani kuke wani abin ta tsare muku a gidan. Yanzu da bata na ai sai ku wata yadda kuke so. Amin ta faɗa, mu dai wallahi muna son antinmu, inda ta dawo za mu yi komai take so mu yi. Hanif ya faɗa, ku da ita kuma? Ai har abada, wani abin da kuke yi har da rashin ilimin addini. Dan na san da kuna zuwa makaranta za ku fahimci mutuwa, ku san duk wanda ya mutu baya dawowa. Ku tashi ni ku bani guri da wannan shirman naku. Sumi suka miƙe don ba sa yi wa Ammi musu a komai. Washe gari kuwa a masallaci aka yi addu'ar bakwai bayan an idar da sallar asubahi. Kasancewar ba tare mutane za su yi ba, 'yan uwa ne kawai suka ɗan sassu sai waɗanda mutuwar ta shafa. Su ma ba su zauna ba. Da suka tara an riga an yi addu'ar kuma ba zaman makoki za a yi ba. Da safe da suka tattara suka tafi gidajensu har Ummi. Yau ma bayan ya dawo sallar isha'i ɗakin Ammi ya kuma nufowa. Cike da ɗari-ɗari a su ƙofar ɗakin nata ya yi nokin. Damar shigowa ta bashi, turawa ya shiga ciki. Inda da ya saba zama nan yau ɗin ma ya zauna sannan ya ce, Ammi barka da dare. Ita ma cewa ta yauwa ya ƙarin haƙurinmu. Haƙuri mun gode wa Allah. Ammi yau ma da alfarma na zo kuma roƙa. Wallahi Ammi na rasa ina zan sa kaina. Abubuwa duk sun caɓe min sun fi ƙarfin kaina ba zan iya duk wannan ni kaɗai ba. Dole ina buƙatar mataimaki. Ne ya kwashe komai ya sanar da ita sannan ya ɗora da faɗin. A cikin wata ɗaya kacal komai ya caɓe mu. Ina kuma da an ɗau lokaci. In har na ce zan ci gaba da rayuwa a haka to ni ma sai dai a waye gari na haɗiye zuciya na mutum. Don Allah ni dai ko ba za ki yarda su dawo hannunki da zama ba. To ki amince min na ɗauko 'yar aiki ta dinga kula da su da komai na gidan. Haka ne zai bani damar ci gaba da rayuwa kamar baya. In komai da hankali kan aikina. Shiru yana jiran yanzu me za ta ce. Ita kanta ta yi mamakin yadda abubuwan suka yawa a kan shaka. Amma shi ya so hakan ai. Zama ta gyara sannan ta ce, na ji duk abin da ka faɗa kuma na gamsu. Ai dama wani abin dole sai mace za ta yi shi namiji ba zai iya yin shi ba. Sai dai na faɗa maka tuntuni cewa ba zai yiwu ka ɗauko 'yar aiki ka ajiye a gidanka ba babu matar gida da sunan wai za ta yi maka renon 'ya'ya da gyaran gida. Kuma ni na riga na ratsa cewa ba zan kuma ɗaukar maka yara ba da sunan za su zauna gona. Kuma ba zan yi kafara ba akan wannan. Amma ka je ka sake tunani ka nemo wata mafitar. Amma ban da waɗannan biyun. Ni kaina ya kulle tunanina ya tsaya cak a yanzu. So nake ki sama min wata mafitar da za ta sa na fita daga cikin wannan matsin da nake ciki. To ai kai ma yanzu ka mallaki hankalin kanka. Ka san daidai da ba daidai ba. Shekara 35 ai ba nan bace. Ka je ka nutsu ka samo wata mafitar. Wai kai shawara akan abin da za ka yi. Ni kuma na yi maka alƙawari in dai abin da ka so da shi bai saba shari'a ba. Zan goyi bayan ka har ma in shige maka gaba ka yi. Amma ni dai ba zan kuma cewa ga abin da za ka yi ba balle ka baɗa min ƙasa a ido a ƙarshe. Shikenan Ami zan yi shawara akan me ya dace in yanzu. Dan ni abin ya ishe ni wallahi. Shikenan to duk abin da ka yanke sai ka same ni ka sanar min. Inda yiwuwar a yi sai a yi in kuma babu sai a canzo wata shawara. Nan da yawa Amin sallama ya tashi ya fita jiki a salube. Dan da ya zaci a cikin mafitar da yake da ita guda biyu dole za ta amince da ɗaya. Sai gashi bata amince din ba. Ko da ya kwanta ma duk tunanin shi bai hango wani abin ba. Bayan wannan komai ya tuna sai ya ga koma bayan wannan ne. Washe gari kuwa da wuri suka koma gida saboda su je su yi shirin makaranta. Suna isa gida kuwa shafshe suka shirya ya ɗebe su ya kai su sannan ya ba su kuɗin kari kamar yadda ya saba ya wuce aiki. Ko da ya ji zama kawai ya tisa fayil ɗin da ke gaban shi ya kasa taɓaka komai sai tagumi da ya zuba yana kallon su. A zahiri su yake kallo amma hankalin shi baya a kansu. Ya lura tunanin nemo mafita. Nokin yake ta yi amma shiru bai ji an ce ya shigo ba. Kuma ya san dai yana ciki tunda ya ga shigowar shi. Turo kofar yayi yana turawa ta buɗu. Shiga yayi kai tsaye ciki sai dai jayi ya tsaya ganin abokin nashi zaune ya zuba tagumi da alamar tunani yake yi. Fayil ɗin gaban shi ya kalla. Girgiza kai kawai yayi. A hankali ya ƙarasa ya tsaya gaban shi sannan ya kira sunan shi. Shiru bai amsa ba. Fayil ɗin ya ɗan matsas amma har yanzu idon shi na gurin. Kafaɗar shi ya girgiza gami da kiran sunan shi. Fakki yayi ya dawo hayyacin shi. Sale me yake damun ka wai? Tunda aka yi maka mutuwar nan ka tsangwami kanka ka ƙi ka yi tawakkali. Wanda ya mutu fa ya riga ya mutu yanzu addu'a ce kawai ta rage tsakaninka da ita.
dube ka kamar ba wannan matashin ɗan kwalisa son kowa kin wanda ya rasa ba. Kalli kanka ko taje shi baka yi ka tara uwar su ma. Ji wata uwar kasin ba ta cika maka fuska. Duk ka yi wani zuru-zuru ka bi ka lalace. Kalli yawan aikin da ka tara wa kanka ka gaza rage su har yanzu. Duk da maganar da shugaba ya yi maka kwanaki. Don Allah ka saki ranka ka koma rayuwarka kamar da. Dan nawai ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, Kabir ina cikin matsala da tarin damuwa. Gaba ɗaya rayuwa ta yi min kunci yanzu. Kuma har yanzu ban ga ranar da zan fita a cikinta ba. Na ji daɗin ganin ka yanzu, ban sani ba ko za ka iya bani shawara abin da ya dace in yi yanzu. Ne ya kwashe komai yadda suka yi da Ami ya sanar mai. Ba abin da ya ɓoye mai. Har dukkan magana da suka yi sai da ya faɗa mai don shi ne babban aminin shi, baya ɓoye mai komai. Shi kanshi Kabir ɗin ya tausaya mai sosai. Lallai dole a ganshi a cikin wannan yanayi yana buƙatar abokin shawara. Zama ya gyara kan kujeran da ke fes ɗin shi sannan ya ce, Gaskiya kana cikin matsala kam. Ai rainon yara ba na namiji ba ne dole sai mace dama. Amma a tunanina mafita ɗaya kawai na hango maka a yanzu shine ka yi aure. Aure kuma? Ya faɗa yana zaro ido da alamar magana ta dake shi. Sosai da sosai. Ran shi ne ya mugun ɓaci, a zafafa ya ce, Wannan wace irin shawara ce ka bani? Ta yaya za a ce wai na yi aure a halin yanzu ina cikin ciwon rashin matata? Ko wata biyu fa bata yi da rasuwa ba, jiya aka yi addu'ar 40. Kuma ko ta jima da rasuwa ma ni yanzu babu tsarin yin wani aure a gabana. Ni na gama aure, mata biyu fa na aura duk sun mutu. In na kuma aure wata ma, ita ma mutuwa za ta yi. Da haka ba ni ba ƙara yin wani auren. Waɗannan 'ya'yan da Allah ya bani su kaɗai ma sun ishe ni. Ya ƙarasa faɗa yana huci. Girgiza kai kawai Kabir ɗin ya yi kafin ya ce, Kwantar da hankalinka abokina. Matsalata da kai zafin zuciya ka fiye ɗaukar abu da zafi. Ni ban ga abin tada jijiyar wuya a magana ta ba. Ni da iya hange na wannan ce kaɗai nake ganin mafita. Ka ga dai yaran nan ba zai yiwu ka ɗauke su ka kai su wani guri ba a riƙe su. Danginka ko na mahaifiyarsu. Saboda kana raye kai ne dolensu. Zaman sa a ƙarƙashin ka ya rataya. Da 'ya'yanka ne. In ba kai ba to gurin Ami ya dace su zauna kuma ka ce ta ce ba za ta ɗauke su ba. Kuma ba za ku ɗauki 'yar aiki ba. To in ba aure kai ba me za ka yi solution ɗin matsalarka? Ka ce wa duk matan da ka aura mutuwa su kai. To ai ba kai kashe su ba dukkansu lokacin su ne yi. Ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura sahabin shi Sayyidina Usman bin Affan 'ya'yan shi guda 2 kuma duk suka mutu. Amma Annabi ya ce da yana da saurin 'yar da bai aurar ba da ya kuma bashi ya aura. Ya san cewa duk 'ya'yan nashi da suka rasu lokacin su ne shi yasa suka mutu. Da haka ne na faɗar wannan maganar wai in ka yi wani auren ita ma mutuwa za ta yi. Ba wanda ya san gawar fari. Nannawar ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama jin dogon sarshin nashi sannan ya ce, Na ji duk abin da ka ce, sai dai ka sani ni ba wani aure da zan yi yanzu. Mutane ma ai sai su zage ni su ce daga mutuwar matata na kuma yin wani auren. Ni kawai ka bani wata shawara amma ba wannan ba. To ni da a iya tunani na wannan kawai na hango mafita. Kuma ka sani su ba mutane ba a iya musu. In ka ce za ka biya ta maganar mutane to babu abin da za ka yi a rayuwa. Don komai kai sai an samu mai kushewa. Don haka in ka ga za ka yi hakan to ka taimaki kanka. In kuma maganar mutane kake gudu sai ka je ka ci gaba da zama cikin matsalarka. Cikin halin da kake ciki. Ka ɗaura daga yau. Ni dai na gama magana ta. Ya faɗa yana miƙewa ya fice. Sale kanshi ya dafe yana jin damuwar tashi kuma ninkuwa. Shi tunanin shi ne ya rabu biyu. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ga mafita ya samu amma mai tsauri. Daga ƙarshe da tattara tunanin ya yi ya watsar ya fara aikin da ke gaban shi. Haka maganar ta dinga yi mai yawo a kai ya rasa me zai yanke har tsawon kwana 3. Yanzu tunanin shi ya fi karkata akan ya yi auren. Amma shi kanshi bai san wacce zai aura ba. Dan ko zai yi auren ba dan soyayya zai yi ba sai dan kawo ƙarshen matsalar shi. Yau ta kama weekend kamar yadda ya saba zuwa ya gaida Ami. Su kuma su binar mata haka yau din ma ya kwashe su suka tafi. Ita kanta Ami ta ji daɗin ganin su. Amma ba ji daɗin ganin yadda ya kuma zabgewa ba. Sai dogon wuya. Su kansu yaran duk sun yi wani zuru-zuru ba kamar baya ba da suke da raru. Gaba ɗaya alamun maraici ya tabbata a kansu. Jita sun fara ba ta tausayi har ta fara ganin gwara ta amince su dawo wurin ta ɗin. In ya so ta yi azumin rantsuwar da ta yi na kafara. Sai dai a yanzu ne bayan sun gama gaisawa ya dube ta ya ce, Amina samu wata mafita ta hanyar wani abokina da ya bani shawara. Amma ban san yadda za ki ɗauki maganar ba. Sai dai don Allah ina son ki yi mu kyakkyawar fahimta akan wannan lamarin. Ina sauraron ka ta faɗa a takaice
Sun koyar da kai yayi yana ɗari-ɗari sannan ya ce, to masu sauraro bari mu kwana anan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Mun gode. Kada dai ku manta masu sauraro ku danna mana subscribe na wannan channel din namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka daura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.